danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Sarkin kyauta kai ne amma mallakin duniya, komi zan yi dole sai ka yarda, don kai ne majibacin lamurana. Ina kira da dukkanin muryana, Allah sa da ni cikin rahamar ka, zan yabon manzo jalla sa ba za ni gaza ba. Babbar kyauta ta salati wurin nazir sallalla, kuma tsira da aminci ka daɗa su kan Mahamudu mai halin madalla, ka ƙara yi ka daɗa mai jallalla, kullum hauhawa ta ninkin darajarsa satanin ku ba da jinkiri ba ku na sakan ba. Radiyallah ga ahli da sahabbai har ulama wasu magadan manzo, rabbi hada da waliyai da sharifai, addinin ka sun rike shi da kwazo. Ni Adis Kabiru mai son manzo, ka hada har da ni cikin inuwar su lahira, ka sa da ni da su ba za mu rabi ba. Manzo na zaba don ba kamar ka zamanina, a duniyar su kai ne ka ba zan canja ba. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.